Ya kai kake kallon me gari ne? A mulki nake tunani. Wani irin mulki? Ayo mulkin zalunci da ake a garin nan mana. A nan karkarar ta mu. Rabu da shi ai dama kullun ya saba yayin da ke a fada. Mulkin zalunci ake. Me garin ne yake mulkin nake zalunci? ake duka na kullun. Tambaye shi. Gaskiya ne. Wai ya naga kana ta musu da baki. Jin dai ba zagi na ba kake. Amma dai ka san babanka nake. Ka tambaye sa. Babu wanda gari muna cikin duhun jahilci amma mai gari saboda irin adalcin mulkin yake. Haba malam. Ga yadda bude mana makaranta. Wallahi dallai. Makarantar Islamiya. Famfuna. Wutan nan ta zamani an kawo mana an share mana a garin nan. Wai yau mutumin nan naga yayi shiru ma ko magana baya yi. To kullun in nayi magana duka na ake yi. Shi yasa yau da nazo na shiru. Mai garin yau ba sai da ki uwarsa ba.